sa ba idan na yi bakin ciki ki ce mini in zo gidan kuma raki ki dan ba da tallafi domin kaunar ki ta yi zurfi a domin kuje kishi mu bar gulbi kin gafar da mayaki ki dan daina tantama in dai kaunar ki ce a kinaki dukkan abin da zuwaciyar ka ta so to yana hana dama zaki minna alfarma ki taso mai je gaba su ni addu'a da mu samu karama mu kore bakin ciki mu samu fitira masu wai ina masa yanke biyu ta nasu shi ne fa da kanshi ba sako ba ya yi yawa ba